Gaskiya masoyiya ta nan wajen yayi. Ki kalli wajen ba, ya ma fi can wajen ƙayatarwa. Kai, masha Allah. Ai na gaya ma nan wajen ya fi can, shi yasa na buƙaci mu zo wajen. Ka kalli abin shan sama. Ya fi na can tes, amma wannan abincin da ka kai mu ci ai da mun ci ina ga duk a asibiti za mu kwana, haka nake tunani. Yanzu kan mutum dole ya yi hankali. Rashin gaskiya ba shi da kyau. Ina soyayya da mace ka dinga faɗa mata abu ba ka da shi ku ce kana da shi, ba za ku iya ba ku ce za ku iya. Ashe da wahala nake sha masoyiyata. Kai. Ai da wahala kake sha, saboda baka faɗan gaskiya. Ni kuma zan maida kana da shi, ba zan ɗauko in baka ba. Amma da za ka faɗi gaskiya in baka da shi ni ma zan baka. In na tambayi abu babu zan iya ɗauka in baka. To sai ka dinga faɗan ba gaskiya ba. Yayi kyau, ba komai masoyina. Kai, abu yayi kyau, abu yayi kyau fa. Na ji daɗin wannan abu. Ai yanzu shi kenan a komai ma na daina yin ƙarya. Gaskiya kawai zan dinga yi. A'a, ashe da a ce tun da haka nake faɗan gaskiya, da na daɗe ina jin daɗi. Kai, masha Allah. Yayi kyau. To yanzu tun da mun gama sai na tashi in kai ki gida sai in wuce gida ni ma ko? Haka ne fa, duk wanda ya ce a soyayya ba zai dinga faɗan gaskiya ba, zai dinga ƙarya ba shi da shi ya ce yana da shi. Ba zai iya ba ya ce zai iya. To za ka ga kullum ba su cika samun zaman lafiya ba. Ko da a ce mata ce da shi. Balle masoyiya wacce kana mata abu kaɗan in ta ga dama za ta iya kyale ka ta ce ta nemi wani. Maganan ki gaskiya ne, maganan ki gaskiya ne. Na gode sosai da sosai. Shi yasa ake son zama da masu ilimi. Yayin da kai abin da bai dace ba zai faɗa maka. Amma kullum kana zaune cikin jahilai. To ko ka yi wani abin da bai dace ba, shi ma bai sani ba, balle ya faɗa maka. Gaskiya na gode, masha Allah. Sai mu tashi mu tafi ko kafin lokaci ya ƙure mana.